Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Ka je ka nemi yarjewar Hajiya Babba akan aurenka da 'yar uwanka Ummi. Abba, please Abba, da an bari dai Sumayya ta dawo. Sumayya ta dawo ko Hajiya Babba ta dawo? Lukman, me kake nufi da wannan maganar? Ko kana ganin ita Sumayyar ta fi Hajiya Babba matsayi ne ko mene? Abba, ina so a bari Sumayya ta dawo kamar yadda Lukman ya bukata. Za mu gani idan har iyayenta za su yadda su ba shi aurenta a wannan halin da ake ciki. Wallahi, tallahi, duk ranar da mahaifin Sumayya ya bayyana, wallahi dangin Lukman ba za su taɓa barin shi ya aure ta ba. Uma, a kan me? Yaran na Presdo yana so ya jefa a cikin wata matsala da kuma rayuwar Sumayya. Me kuma ya aikata? Ya je ya shirya 'yan sa kai za su je su kwato Sumayya ta ƙarfi da yaji. Mahaifinsa Alhaji Alhassan ɗan gaske shi kai wannan complaint din saboda yana ta neman sa a waya kasa samun sa, kuma jami'an da suke ba shi bayani a matsayinsa na kusa wannan kasar sun tabbatar da aniyar Presdo. To kuma za su iya kwato ta? Kwarai kuwa. To in za su iya kwato ta me matsala haka? Za a iya rasa rayuka garin yin haka. Manyan akaduntu akwai safa-safa suna nan. Akwai yangu yara, na gaya ma kowa da aikinsa, karfe kwalba ta kaka in so nawa za ka bugo ta ba ta tashi ba wallahi. Ina fatan ne kun shirya. Mun shirya. Ba wata damuwa. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.